san me yasa nake so in je makaranta goben Allah ya kai mu? A'a. A makarantar daren mu ne aka ba mu aka ce wai sai mun nemo tarihin shahidiya a mata. Kuma ni kin ga ban sani ba to shine nake so in je in tambayi Malam Najibu kin ga sai ya bani. Ai ko na sani. Wallahi amma kin ga da sauri take yi mu je hanya na baki. Ita ce Sumayya, 'yar Kayyadu. Wasu kuma malaman suka ce 'yar Kabbadu. Baiwa ce a wajen Abu Huzaifa, dan uwan uban Abu Jahil. Sai Abu Huzaifa ya aura wa dan wajensa ita, wato Yasir. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana kira zuwa musulunci, Sumayya tana daga cikin ayarin farko-farkon da suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa Sumayya baiwa ce, amma imani da Allah ya yanta zuciyarta. Har ta zama cikakkiyar baiwar da aka sani a cikin mutane bakwai da suka fito fili suka nuna musuluncinsu. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na biyu Abubakar Saddiqu, na uku Ammar dan Sumayya, na hudu ita Sumayyar, sannan na biyar Sahibu, na bakwai kuma shine Mikdadu. Wato gan idan dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasa kafiran Makka ba su kai farmakin zalunci sukan Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma sauran mutane biyar din sun ɗanɗana azaba iri-iri da cuta da kuma zalunci. Wata ran haka za a ɗora musu silke na kafa a saka su a rana wai duk su bar musulunci. Bilal shi ake ɗaurawa igiya a bawa yara su ta jan shi a garin Makka kuma ƙasa wai duk su bar musulunci. Amma kin san me yake cewa? Ahadin ahadin, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Kasancewar Sumayya baiwa ce sai ubangidanta Abu Huzaifa ya damƙa ta a hannun Abu Jahil. Shi kuwa la'anannan ya dinga gana mata azaba iri-iri. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya ɗauke baiwarsa, sai wannan azzalumi Abu Jahil ya ringa umartar ta da ta yi ɓaci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuwa baiwar Allah sai ta mai masa da kakkausar magana. Sai umarta aka kawo masa mashi, ya samu mashin nan ya danna mata shi a gabanta har sai da ta daina motsi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ku ga da gida ya ji. Ina nan ko an kiri yayo karko sai da kauna